game da matsalar rashin tsaro a ce wai ai gabas ko ai yamma ko ai kudu ko ai arewa ba shi bane. Shawarar da muka bada shine hanya ɗaya kacal za a bi. Gwamnoni 19 da muke da su, sanatoci na kowace jihohi a cikin jihohi 19 nan, da reps da suke wakiltar al'umma, sarakunan da suke cikin waɗannan jihohi, kowane irin sarki ne kai, na Fulani ne ko na Hausawa ne ko na Kanuri ne ko na Nufawa ne ko na waye kai, sannan da malaman addini na cikin kowace irin aƙida. In dai wannan ƙungiya ce ta addini, a ce izala ko ɗarika ko shi'a ko masu waye, in dai kai ɗan adam ne, da fastoci da muke da su a arewacin Najeriya, in dai kai ɗan adam ne mai numfashi kai ɗan arewa ne, to wannan saƙon muna so ya kai kan kowane irin jagora arewa, su taru su yi magana da murya ɗaya a yanke shawarar hanyar da za a bi a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, ba tare da duba da maganar siyasa ba ko addini ba ko ƙabila ba, ba kuma tare da tunanin wai a jira sai an yi zaɓe an zaɓi wani shugaba sannan ya kawo tsarin da za a samu tsaro, ba haka muke nufi ba. Yanzu muke so waɗannan jagororin namu su taru su yanke shawara me za a yi a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro once and for all. Ba muna magana akan banditiri ba ne. Duk wani abu da aka kunna mana a baya na Boko Haram shekara 16, na ISIS, na ISWAP, na sa Ansaru, na wannan banditiri din, muna maganar masu riƙe makami a arewa suna kashe al'umma in general. Jagororin nan namu da muka lissafa su tare su zauna da murya ɗaya rak, idan yaƙi za a yi a kawo ƙarshen wannan fitinar, to a shirya wannan yaƙi. In jami'an tsaron ma sun yi ƙaranci, a nemi al'ummar arewa ta ba da volunteers matasa waɗanda za su sadaukar da rayukansu su shiga cikin wannan tafiya a yi tsari ƙwaya ɗaya. Idan kuɗi ne babu na makaman da za a siya, 'yan arewa a buɗe wani asusu ƙwaya ɗaya rak, al'ummar arewa za ta iya tara kuɗaɗen da za a sai dukkan irin nau'in makamin da ake buƙata a fara wannan ƙoƙari na kawar da waɗannan ƙungiyoyi. Idan aka fara yakin nan, kar a tsaya sai an tabbatar babu wani mai rike da makami da yanzu yake cikin daji ko yake da wani iko da zai ci gaba da cutar da al'umma. A gama da wannan matsalar, sannan al'umma su za su ci gaba da fuskantar abubuwan da suka rasa a wannan yankin, na wuta, na ruwa, na rashin masana'antu, na rashin ilimi da dukkan abin da aka bin mu a baya. Wannan ita ce matsayarmu, wannan ita ce kiran da muke so al'umma su fara yi a wannan yankin. A daina ɓata mana lokaci, a daina cewa sai lokacin zaɓe, a daina cewa sai wane ya hau mulki, a daina cewa sai an canza ministan tsaro kaza, a daina. Taruwa kawai za su yi waɗannan mutanen, gwamnoni 19, sarakunonin jihohinsu, sanatocinsu, reps ɗinsu, shugabannin malaman addini na kowace aƙida, fastoci, in dai kai ɗan arewa ne, a daina maganar wani ɓangaranci ko ƙabila, a tare kawai a tsayar da wannan shawarar, kawai a nemi mafita, kawai wannan abin ya ƙare, shine kawai mafita. Wato ban taɓa ganin mugayen mutane a duniya irin mutanen Afirka ba. Afirka, a yi haƙuri jama'a, ba ina zagin mu bane baƙaƙen fata, amma ina muku rantsuwa da Allah, baƙaƙen fata halin su bai da bambanci da na irin namomin daji. Ka san namomin daji ne zaka ga wanda ya fi wani ƙarfi kawai shine zai zalunce shi yi abin da yake so. To haka ake a Afirka. Ba sanin ya kamata, ba cancanta, ba ya dace. A Afirka ne fa ba a samun wanda zai zo ya sadaukar da rayuwarsa, ba fa ya sadaukar a kashe shi nake nufi ba, a'a, ya sadaukar da san duniya ya zama shugaba kawai don ya gina ƙasa, ya ɗora ta akan wani tsari da za a yi shekara da shekaru ana morar wannan tsarin. Afirka ne kaɗai babu irin haka. Yanzu turawa an kaje ka kalli ƙasashensu, su ba wai ana magana akan current situation na halin da ƙasa take ciki bane, a'a, me zai faru da ƙasan ma shekara 50 shi suke yakin karewa. Yanzu duk yakin nan da ake yi da America tana sai ta kwaci Greenland, NATO, ƙungiyoyin NATO, duk haɗin kan da ke tsakaninsu da Amurka ana rikici. Rikicin fa magana ne na security na ƙasar Amurka da take ganin cewa in ta datsi Greenland, ta toshe wannan hanyar, ta toshe wata hanya da ta karya ƙarfin ikon ƙasar Rasha da irinsu ƙasar China akan global security. Abin da ake faɗa akai kenan, ba wai magana ƙasar mu ba wuta bane, ba ruwa bane, ba aikin yi bane, ba wannan bane. Su ƙasashen turawan duniya duk sun shallake wannan gabar, sun gama da matsaltsalin su.
duk talaucin ɗanka zai je makaranta, duk talaucin ɗanka zai je asibiti. Kowane irin talaka ne idan wata matsala ta faru ta rashin tsaro da ya danna lambar kira da aka bada na jami'an tsaro ba za a minti 15 ba sai an zo inda yake. Su sun shallake waɗannan. To su yanzu me suke yi? Gina ƙasar su for future plan, for future, abin da zai iya faruwa da ƙasar shekara 50 ko 100 yanzu a kan shi ake rigima da su a faɗin duniya. A kan shi ake rigima da su a faɗin duniya. Menene ƙasar Amerika ba ta da shi? Menene ƙasar Rasha ba ta da shi? Menene ƙasar China ba ta da shi? Menene France ba ta da shi? Waɗannan su ne manyan ƙasashen duniya. Menene Germany ba ta da shi? Amma in ka je ka kalla meye suke raising yanzu a yanzu haka me ake tsere a samu. Yanzu faɗan da ake ta yi tsakanin China da Amerika faɗa ne akan harkar kasuwanci na duniya. Da Amerika ta ɗau shekaru tana dominating ɗin wannan system ɗin. Wanda yanzu China cikin ta ƙarƙashin ƙasa ta rinka bi tana ƙoƙarin farfaɗowa har yanzu ta kai ga ta zama ma ƙasar Amurka barazana. To duk wannan abin da ake ta ƙoƙarin to sai mun yi ƙoƙari mun haɗa yaƙi a ƙasar ku saboda mu mai da ku baya da shekara 50 mu kuma mai gaba. Da Amerika ta gane cewa China yanzu ta mata nisa idan har ka ƙera motoci masu amfani da wutar lantarki ne ko hasken rana ne yanzu China ita ma ta zo ta yi dominating. Harkar kasuwanci harkar komai ta yi dominating sai Amerika ta yanke shawarar to bari ta haddasa yaƙi a ƙasar. Idan ta haddasa yaƙi ƙasar China ta shagala da yaƙi ita kuma a lokacin sai ta ci gaba da ƙere-ƙere tana bunƙasa tattalin arzikinta kafin a gama yaƙin ta farfaɗo. Shine sai ta fara ƙoƙarin tsibirin Taiwan wanda kowa ya sani tsibiri ne mallakin ƙasar China ne ballewa suka yi kuma har yanzu China tana kallon wannan tsibirin a matsayin mallakinta ne. Shine Amerika ta rinka yunƙuri sai ta haɗa yaƙi tsakanin Taiwan da Amerika da China. Ta ce za ta saida ma Taiwan makami kawai na kusan biliyan 11. Dala biliyan 11. China ta tsaya ta lissafa ta ga to ita yanzu a ce karamar ƙasa makociyarta da take kallanta a matsayin mallakinta a ce za a ba ta dama ta sai makami na adadin wannan kuɗin to a ita ta security ɗin ƙasar ta ya zama barazana kenan. Nan da nan China ta gaba za ta amince da wannan abun ba ta tashi tsaye kuma ta ɗauki matakin da ya dace. Ta yi mobilizing ɗin sojojinta na sama da na ruwa suka tara Taiwan ta kowace kusurwa suka ce za su ga ta inda Amerika za ta kawo wannan makaman cikin ƙasar Taiwan. Kuma abin da bai yi ba kenan. Sun taimake ƙasarsu. Ta ga ba za ta iya faɗa da China a ɓangaren tattalin arziki da kasuwanci ba. Duk duniya yanzu babu ƙasar da ba bisa lalura take kasuwanci da China ba ko hudda da ita. Hudar dole ce ba. Su ba za su amfane ka su kawo maka kaya ƙasarka a siya ba wanda ɗan ƙasarka za su mora ba. Su idan masifa ta same ka na matsalar rashin tsaro ba za su zo su taimake ka ba. Su dai babban burinsu su haɗa kiyos da faɗan ta'addanci a ƙasarka sannan kuma su ce ka rinka zuwa gurinsu kana siyan makamai. Sannan makaman ma a sa maka limit ne da za ka yi amfani da su ba za ka cutar da 'yan ta'addar ba yadda za ka yi ƙarar da su. Duk duniya fa haka suke zuwa suna mutanen duniya. Amma ita China idan ta ƙulla hudda kasuwanci da kai za ta taimake ka a tattalin arziki. Kai in bashi za ta baka titunan jirgi da ake bukata a ƙasarka za ku iya zuwa ku yi ciniki ta yi maka su bashi ka rinka biya da wani abu da take so ta amfana da shi a ƙasarka. A bashi ta zalunce ka to amma kaga abin da ka amfana da shi a ƙasa. To shi yasa mutane suke ta so su ƙulla hudda da China su bar Amerika. To amma barazana da nuna yatsa. Yanzu duk ƙasar da ta fara barazanar za ta bar Amerika to za a fara kunno masifa da bala'i. Ko mu Najeriya ana ta analysis din cewa wannan abin da aka ga ta yi caraf ta kama na cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristoci genocide. Har da jin haushin irin alaƙar da muke da ita da China da kuma ƙoƙarin shiga ƙungiyar BRICS da Najeriya take yi. Muna ta ƙoƙari a hankali muna so mu janye jikinmu daga Amurka wanda tana samun wannan gabar da ta fara gana mana azaba sai ga 'yan Najeriya yanzu ana ta turuwa ana zuwa ƙasar Amerika. A ƙarshe dai yanzu mun karkata mun koma can din mun haƙura da abin da muke so. To haka take fa hudda da mutane. Hikimar da ta yi ma ƙasar Rasha kenan yanzu haka. Yanzu haka shekara 3 da rabi ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Ukraine ɓallewa ta yi a Rasha. Haka kawai ana zaman lafiya aka ƙirƙiro wannan yaƙi wanda yanzu haka wannan yaƙin ana hasashe Ukraine kaɗai ta rasa sojoji sun kusa miliyan 2. Yanzu haka ta kai ta kawo in dai kai matashi ne mai lafiya a jiki ko kana so ko baka so sai an turo ƙarfi sun kama ka da ƙarfi daji sun tura ka a mota an je an koya maka yaƙi an baka bindiga an kai ka sahun gaba ka je kai yaƙi a ƙasar Ukraine halin da suke ciki ke. Ana kashe biliyoyin dollars
ana rusa ƙasar Ukraine, ana tarwatsa ta, amma ina yaƙin hanya ce ta daƙile ci gaban ƙasar Rasha. Shi yasa ba za a daina shi ba, ba za a daina wannan yaƙin ba. A ce ƙasa sojoji sama da miliyan 1.5 sun mutu, amma ƙasashen Turawa da suke bakin ɗin wannan yaƙin ba su ga su sassauta ma wannan al'ummar da take rasa ranta ba. Amma kullum ƙara bulbula musu makamai suke su je su yaƙi ƙasar da duk duniya ba wanda zai iya yaƙarta. Yau da ƙasashen duniya za su yanke shawara su ce za su yaƙi ƙasar Rasha, to abin da zai faru shine mutuwar kasko, domin ba wanda zai iya nasara a kanta. Tana da makaman nukiliyar da za ta iya rusa rabin duniya, kuma ƙasar Rasha ce saboda tsaron ko ta kwana aka ce ta ƙirƙiri wata na'ura da ake ce mata dead hand akan makaman nukiliyanta, wanda misali a ce ko da kun shammace ta kun fara harba mata makaman nukiliya sun tarwatsa ƙasarta, to wannan makaman dead hand din za su kunna kansu su ma su retaliation su maida muku da martani da makaman nukiliyan da ke ƙasar Rasha. Kun ga dole mutuwa za a yi ƙarshe ga baki ɗaya. To kuma an je an tura 'yar ƙaramar ƙasa kamar Ukraine an ce ta yaƙi da ita. Ta yaya haka zai yi? Ku gane su Turawa ba sa yin wani abu na taimakon wani a duniya illa in sai suna da interest a cikin shi. Saboda haka duk wani mutum a faɗin duniya da yake tsammanin wani taimako ko wani tallafi daga abin da ya shafi ƙasashen Turawa ba ƙaramin kuskure yake tafka ba. Ban san me tafka kuskure a faɗin duniya kamar shi ba. Mu kuma abin da muka rasa guda ɗaya ne. Mun rasa masu kishin mu, mun rasa masu ƙaunar mu, mun rasa waɗanda za su tsaya tsayin daka su ce yau mu mun zo mulki ne domin mu kafa tarihin da jikokinmu ma nan gaba sai sun yi alfahari da samun mu a matsayin shugabanninsu. Yanzu a Afirka ba fa a sama shugabannin Afirka doka ta gyara ƙasarsu ba. Ba a sama shugabannin Afirka yin asibitai waɗanda suka fi kowanne zama cancantattu a ƙasarsu ba. Ba a sa musu dokar yin makarantu ba. Ba a sa musu dokar yin kamfanoni ba. Ba a sa musu dokar yin duk wani abu da ɗan adam zai kalla na more rayuwa a ƙasarsa ba wanda ya sa musu wannan dokar. Su ne a karan kansu su ne azzalumai. Su ne nan suka sanya ma kansu sharaɗi na ba za su taɓa amfana al'umma ba, sai dai duk wani abu na ƙasar su lalata shi, sannan su kwashe dukiyar ƙasar su je su kai ajiya ƙasashen Turawa, su kuma Turawan wannan kuɗin su rinka juyawa a ƙasar su ana amfana da ƙasar. Wanda a ƙarshe idan mutum ya mutu ma wannan kuɗin sun tafi kenan har abada ba za su dawo ba. Shi yasa na ce shugabannin yadda ka san namun daji ya gaske. Zaki ya fi ƙarfin barewa ya kashe ta. Kura ta fi ƙarfin kaza ta to haka ake a Afirka. Yanzu a Najeriya waye yasa doka a gyara Najeriya? Muna da likitoci wanda zaka ga likitocinmu su ne nan suke balaguro su gudu su koma wasu ƙasashen. A Sokoto aka samu wanda ya fi kowa iya zane latest motoci a duniya wanda yake aiki a ƙasar Amurka. Na san kowa ya san wannan mutum. Yanzu ba mu da masu kuɗi a Afirka da za su yi amfani da wannan mutumin a zo a ƙera kamfanin irin wannan zane-zanen. Ba muna da su ba, ba muna da su Dangote ba, ba muna da su Buwa ba, ba muna da masu kuɗi ba, to ba za a yi ba. To Najeriya ke to bayan ma ka irin ina magana akan ai abin da 'yan Najeriya za su lura in general, to mu kuma a Najeriya ma to mu kuma arewa mu ne kashin baya. Mu kuma idan aka dawo Afirka ma aka dawo Najeriya, to in aka zo arewa kuma mutuwa da kenan. Ita kuma arewa ta fi kowa mutane marasa kishin yankin, ta fi kowa mutane azzalumai macuta waɗanda ba su damu da al'ummata ba. Yanzu duk lalacewar Najeriya, duk lalacewar al'ummar Najeriya da rashin kishi da muke gani, amma kuma a kudancin Najeriya akwai bambanci. Za a zo za a yi wani abu a ƙasa, za su tsaya tsayin daka sai an kai wannan abin yankinsa an yi. Wakilansu kenan na siyasa da suka zaɓa. Yanzu ga shi nan matakan sarrafa zinari ake magana. Za a kashe dala miliyan 600 a abin yankinsa, amma sun san yadda suka cikin dabara suna so a je garinsu a je a yi wannan matatar. Mu kuma zinarin a yankin mu ake haƙa shi. Waye ka ga zuwa da kitebur ya ce ina a tafau ai wannan gumunmu ne ba za a yi a can ba sai dai a yana. Babu wanda ya yi. Inda ko wanda ya fito ma ya magana da an ɗan kira shi an ɗan bashi wani abu shikenan zai ce bai fahimci tsarin ba ne, yanzu ya gane a je a yi kawai a can ɗin ma ya fi dacewa. To irin fa al'umma muke.
mu a arewa babu wani abu da muke kishi daga shugabanninmu zuwa sarakunanmu zuwa 'yan siyasanmu zuwa duk wani mutum mai faɗa a ja arewa mai rike da madafin iko zaka tafi kishin yankin nan. Salamu alaikum. Yanzu ba ƙasar gadara ake da tattalin man fetur ba an ce an gano man fetur a Bauchi ba, ya ba za mu taru dole sai an haƙo shi al'ummar arewa ta fara amfana ba a gina mana arewa. Misali kenan. Wai ba kowa ne a yankin nan da zai iya taimakon yankin nan ya ce ai wani abu da zai iya amfana al'umma, babu ne. Duk wakilan al'umma dan me ake zaben su? To irin halin da muka tsinci kanmu kenan a ciki. Shi yasa idan muka zo muka yi magana yau gobe ka ga mun ƙara gano wata jibuka, haka zaka ga abubuwa ga sanan sun tarin mana ga baki ɗaya mun rasa ya za a yi ma mu ceci kanmu.